Shairan Pera TV. Gagare uban dawa Barhama ka wuce kira, wai ina mazan suke waska ya kudan kira. Lamuran ke zama ka ko na faɗa ku bance ba mamallakin duka, to ka tsare ni sharrukan na busu nazarce maka, ya tawwabu ka tsare ni da roƙo da magiya. Gagare wanda ku shige mu gai da mai alfarma uban aji, taskar ila wuruyin da ya wuce magwaji, ko ban faɗa ba na san za ka yi ubangiji, sa'ali ciki da sabai da kairiya. Gagare uban dawa kin ishe ni ko ina da ke nake ta lambara, to ina da ke batuwala ta ya zana yobara, kowa da nashi ni ke ce ta wa kaddara, ban damu ba akan ki su jefa ni mariya. Gagare uban dawa Barhama ka wuce kira, nake cikin alfahari ta janiya, ita ce ta zama riga a gare ni jiya, na yan tuna rike lamaranta wa zawuya, dattija ya gaman komai harazimiya. Gagare uban dawa tafiyar ta yau maza na biyu za mu je dawa, Jibriya ya ciran birki ya bani tsaiduwa, mai mimiya ya fara raka ta yi faruwa, to da a ci kusan katin jin komai na bibiya. Gagare uban dawa kowa ya ji ni ya san na fito cikin shirya, wa ina mazan suke bana tambayar buriya, mai tambayar makawo hanya ka ban guri, to wani lamarin na turje mazan majan wuya. Dawa uban dawa, dafun dai dafun da mai dawa, yara yaro gagara na tafa da yan dawa, sara muke a nutsuwa gagarar mu ta yawa. Gagare uban dawa Barhamu wai na barka ko uban su zarrika, sun tare na kan kashe wani kwasai da na mika, gani suke kamar za su iya ko da nika, to ku sani abin da zai sana bar shehu ban gaba. Gagare uban dawa dajin nan mashiginsa bai buƙatar kofa, kare kukan kama hajubu baka da siffa, a cikin Barhama ƙaryar ka ji kai cappa, a maka dukan da za ka ji ka manta uwarka. Gagare uban dawa Barhama ka wuce kira, wayo uban dawa, wayo uban dawa, ka tare an kasa ƙetara ka ko da guguwa, kiran ka ubangijin ta kubba ai ban yarda ba. Gagare uban dawa gudu muke cikin ka ana so a cimma mu, gagare su sun gaza gane Ibrahimu, waye shige ka ya fita lauƙaryar su babu baramu, sai ka so muke faɗa in baka so ba mu yi gum. Gagare uban dawa wasu ba su gane Allah sai sun ji makura, a tara yan faila gefe akwai masu ɗan kira, mu tsayi da hankulan mu zan masu ankara, wanda ya gane rabu shi ce komai ya faskara. Gagare uban dawa Barhama ka wuce kira, wa ina mazan suke waska ya gudun kira, mara tarbiyar zama ku ce da shi ya ɗan gusa, dan halak yake halarci inda an kai masa, muna mutunta wanda du ya ja girmansa, in ya barara a ga wasu kowa ya za mu far masa. Gagare uban dawa da san kaza ni in zan fita shehu Barhama, ikon ka ne na dawo ina ya hatama, ba na nufin gazawa
a cikin ka Barhama, zancen da duk na yi shi da kai na yi tarjama. Gagare uban dawa, in dai shiru da kai nake in dai batuwa ka, motsuwa ga duka motsatsu ja mu je duka. Haka lamarin ya fara haka kuma zan karkare duka, ba gajiya bace Kairiyya tana nan da kulluka. Gagare uban dawa, Barhama ka wuce kira, wai ina mazan suke waska ya gudun kira. Nasri Piano on the mix.